Dalilin da yasa budurwarka ba za ta taɓa girmama ka ba shine you are too available for her. You are always available for her. Kullum ba ka da wani uzuri sai nata. Duk lokacin da ta kira ka duk abin da kake katsewa kake ka ɗaga wayanta har da ba ta haƙuri. Ina aiki ne amma wayanki ta kusa katsewa shi yasa na zo na ɗaga. Maimakon ta ƙara son ka ko in dai mace ce za ta yi losing interest a kanka ne. Dole kana buƙatan ya zama kana da principles. Kana da wasu abubuwa wanda ba kana da wasu lines da ba a iya crossing. Kana da wasu abubuwa na rayuwanka amma in ka nuna ma yarinyanka ita tafi komai muhimmanci a rayuwanka ko to ka shiga uku. Maimakon ta ƙara son ka to ba za ta girmama ka ba. Kana wanka yarinya za ta kira ka za ka fito da kumfa kai maza ka ɗaga. Sarauniyar mata aka yi haƙuri kiranki ya kusa katsewa wa isa ka. Wa ya ce in kai missing call ɗinta so ɗaya in ka ɗaga sai kai ta ba ta haƙuri. Wani lokacin ku kuke barin matan suke zama masu girman kai. Wani lokacin kai missing call ɗinta ɗaya biyu baka buƙatan ka ce wai sai yi haƙuri na missing call ɗinki. Ka jira ta ɗan yi complain. In ba ta complain ba kuma a wuce wurin. Baka buƙatan ka riƙa sa ta a wani ajin farko ajin ƙarshe shi yasa ba za ta taɓa girmama ka ba. Wato abin da maza ku kasa ganewa wani lokacin za ka ga mace tana ta baka uzurruka ko kana son ku haɗu amma duk yanda kai da ku haɗu za ta kawo ma uzuri. Ko wanke-wanke ne sai ta bashi uzurin aiki take. Za ka yi ta kiran yarinya ta gaya maka aiki take ba lokaci. Me isa su matan suna da boundaries suna da principles. Me isa maza da yawa ba ku da principles. Me yasa maza da yawa ba mu da tsari a cikin soyayyarmu? Me yasa sai mata suke da tsari? Me yasa in ka kira ta za ta ce aiki take ma mama? Me yasa kai in kana kasuwa ba za ka iya gaya mata kana kasuwa aiki kake ba? Me yasa kullum kake available for her? Shi yasa yarinya za ta dauke ka for granted. Me yasa ba za ka martaba ayyukan da kake ba fiye da soyayyan da kai kake yi? Me yasa ita take wanke-wanke? Me yasa ita take da wasu ayyuka na gida? Kuma take iya gaya maka me yasa kai ba za ka iya gaya mata ba. Bayan haka ga wanda yake son ya shiga WhatsApp group dina ma'ana online class dina har yanzu kofa a buɗe take za ka yi min magana a DM sai na baka lamba ta ko kuma ka duba kan bio dina akwai number na kan magana sai na gaya maka yadda tsarin yake sai na saka a cikin wannan class din. Nagode.